To masu kallo kun ga dai yadda abubuwa suke kasancewa a ƙasashe guda uku wanda suke ta fama da faɗa a junansu. To masu sauraro idan ya kasance yau ka fara ka cibis da wannan bidiyo namu, muna roƙonka da ka danna mana subscribe kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin ta haka ne za ka rinƙa samun dukkan wasu sababbin abubuwa da muke kawo muku a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Legend House.